فقد بعضهم amma idan jama'a ne da yawa sai manzon Allah ya gabatar da shashin su وكان أسكت الناس manzon Allah shi ne mafi shirin mutane askatun nasi an ce wanda maganarsa ta yi karanci hankalinsa zai yawa amma da zancensa yi yawa hankalinsa zai karanci wani zai kama gangaro shi yana faɗa gaskiya har ya zo rika faɗa ƙarya har ma ya rika kirin ƙaryar ma da bai san ma yana yin ƙaryar ba shi sa manzon Allah askatun nasi mafi shirin mutane kun ga manzon Allah ya buɗe baki to magana ne a kan sha'anin Allah ko zikiri ko gudba ko karatu ko isarwa amma ba wannan ba manzon Allah askatun nasi mafi shirin mutane na وأبلغهم من تطويره manzon Allah shi ne mafi fasahar mutane ba tare da tsawaita ba وأحسن بشرا manzon Allah shi ne mafi kyan mutane a wajen barbishi da sakin fuska لا يقول شيء من أمر الدنيا wani abu daga cikin lamarin duniya baya ɗaga manzon Allah hankali baya tashi hankali babu shi na damu sai na yi kaza na damu sai lamarin duniya ya baya da wannan ba ta haisa ba sun tsaya da wallahi sun gaji da shi da shi da ruwa amma in ka da wanda Allah ya baka mabuɗar taskokin duniya ya rasu wallahi a sa Allah ya buɗa mana nan ku kwanta ma ruwa mu ci da koshi mu sha mu koshi mu kaura ci ma ne tsada manzala ce na musu yau mu ci da koshi mu gode wa Allah mu gode jiwa da karatu tsoron Allah mu ne gaskiya rasulullahi Allah ya saka mu da iyayen mu ne mu ne gaskiya rasulullahi mu ne ayi addu'a Allah ya huda kaza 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 Allah ya ce ba zan ba yadda yake haka Allah ta ba shi Allah ta ce tun da annabi ya kora daga Makka zuwa Madina ba a taba da yawan malamu ba a ci an koshi a gidan kare sai suka haɗe kai sai na abubuwan da ya ji labari da zo ku gida zai ga kira na Aisha Allah ce a sai ga Umar shi ma yanzu zai da kira na Hausa da manzon Allah ya ce a sai da wani su yawon suna lafi da ba ka kare yanzu ne musu abin da za ku su bayar suna lafi duk ka sake su ba kai na duk sake su in ka sake su Allah zai ba su mafi da sake su har da ya sa shi Allah ya tabbatar da wannan aya a tsaron ku wani tsallaka kunna an yi da ku azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin talibatin alidatin salihatin sayyibatin ma'aukara yadda sai na kuma yana da haka Allah ya gani shi annabi babu wani abin da zai daga in an kawo annabi abin da zai yi ba a kuma sai haƙura sahabbai yunwa ta da gani da wajen manzon da Rasulullahi kaga yunwa ta da gani dutse ma muka ka tora a cikin mutum da samu nauyin cikin manzon Allah ce ku yi haƙuri shi ma sai daga cikin sai ga dutse sun tora daidai shi ya tora guda biyu الله تبارك وتعالى نعم وإذا بصنا وإذا من المباحي وإنما كان الله يسامح ندى الحناية اتفاق شيء كثير مثلا رأس أبوي مثلا رأس حدة مثلا رأس عيالي مثلا رأس كتاني مثلا يسامح إيه يسامح شيء مثلا الله يتكلم كيف يكيدوا الشيء كاي ما تطلع يسامح مسؤول كثورة يسامح مسؤول كثورة شيء يقول سنة عليه ما شيء يشجع كيف ko kuma kana samu wanda ke ba za ka saka masu kyau ba wannan ba sunna ba ce abin da aka samu da shi za a kawo sallallahu alaihi wasallam na waya sallallahu alaihi wasallam nabi yana hawan abin da ya samu na abin hawa amma da sauƙarsa wata raka ga manzon Allah ya hau doki amma da sauƙarsa wata raka ga manzon Allah ya hau rakumi amma da sauƙarsa wata raka kuma ga manzon Allah ya hau fadaya amma da sauƙarsa wata raka sai ga manzon Allah ya hau jaki amma da sauƙarsa wata raka kuma manzon Allah sai ga yana tafiya ma a kar wata raka takalmi wata raka ma babu takalmi يقول المعطاء ويتكلم kuma sai manzo Allah ya rubuta takalmi a kare ke can farin Madina can dan yaje dubo marasa lafiya duk annabi yana wani sallallahu alaihi wasallam
وكان يجب الطيبة annabi yana son turare ويكره الرايحة الرديئة annabi yana kyamatar iska mai ba da wari yana son turare haka mutane ku rinka sa turare kun ji ko annabi yana son turare kuma ku rinka sa turare kada sallallahu alaihi